Assalamu alaikum masu sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na an ce ka ce wace fagen namu na kafar ta mata gobe ta Allah online media concert. Gobe ta Allah ce ta da hazo zaki kare shirin yaki ga fili ga doki. Gaskiya ne a daidai sai gaskiya don haka kuma muka tsaya ciki tukuru gaskiya domin ban kuɗo muku dukkan abubuwan da ke wakana a cikin gida da wajen Najeriya. Gobe ta laula media ta kuce a jiya Alhamis 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 kenan za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta camce malamin mai jami'a bisa laifin garkuwa da yara 9 da kuma laifin ɗirka matar ma'aikatansa ciki. Haka zalika a shekara ta 2022 ne aka gurfanar da fasan gaban majami'a kan laifin damfarar naira 310. Kowanne da sunan zai ba su tikitin shiga aljanna. Ya kaɗan Najeriya, cibus in ji cibus ka ji wani cancan kai akan abu dai. To mu ci Allah kyauta. A wannan karon kuma malamin jami'ar ya ce kama shi da aka yi an yi tusan ya riga ya kammala wa'azin shi na shekara 42 da aka aiko shi yayi a duniya.